salatin nan da kake wa habibu masoyinka, ka daɗa a gare shi ya zarce yawan adadi na halittunka. Ali na sahar a sahabu ban manta su cikin taskar, hakikani sun ba da jiki da jini ga ma'aiki har daula. Yau na yi shiri na azo bege ga habibi dan abdu, kwaya ɗaya tilo mai karfin da kawar gaza duk cindu. Faharin Allah makurar girma a dinaniyin faradu, mai matsayin da ya zarce kalilu ya zarce kalamun rasulallah. Duk harshe bai faɗi komai ba in har bai ce kai ba, ido kuma in bai ganka ba na rantse bai yi kallo ba. Bai ji ana zancen ka ba bai wuce kurma ba, zuciya in har soyayya ba kai za ta shige lala. Ban san da akwai matsayi ta makar gaba dan Abdullahi, dan na ji annabawa har manzanni kai suka yi sharhi, har da mutan yanzu sai masoyin ka zama shehi. Badan tsufansa badan girman da ka basa na jibonga. Ya ɗaya bai ta makar da ya zarce na furta dubu masanin gaibu, ba mai samun baiwar ka sai mai sujjada da yawan gogo. Na aje komo sai na yau ƙaurar ka ta huda min kalabu, yarda da baitoci na daga Aminatu dagun Abdullah. Na ji manzannin da ilahu ya aiko kai suka yi naku, tafiya dai dan Amina manzan Allah. Kai ne kubutar bawa in har ya ga kansu cikin tarko, ya kama kafar nan take za a share bai ba Allah. Nan zana tsaya ya dan Adunanu ka kara min yanci, ko nan gaba in zan baiti gun harshe na sassauci. Fikira na Shuwares na Kaduna taron naci, inda muke salatin annabi ko yaushe ta mukar sallah. Crush War is on the mix.